Idan na sake jin muryanki a gurin sai na gintse miki harshe da wannan wukar. Da ka bani dama, da yanzu sun daina wannan tagagin da suke yi. Kare ban da jin daɗin rayuwata. Me yasa ka cuce ni? Me yasa baka bari na mutu ba? Da ka barbaɗa shi ne akan gawar da ka kashi. Zaɓi ya rage gare ka. Babu shakka ina tsoro, so na ji akwai azaba. Bana son ɗana wannan raɗaɗin mutuwan nan. Ka kawo ƙara ta ko? Gargaɗi na zo a maka. Me gargaɗi ne ƙara? Ita ƙara za a nemo ka aje a kulle ka wajen 'yan sanda. Wannan wajen sarkin gari ne. Amma da Allah bai na maka ban gaishe. In dai ni ne, na ma alƙawarin ba zan sake ba. Idan baka daina shiga al'amurana ba, sai na kashe ka. Ka kashe ni Sadiq ina yayanka? To sai me dan kai na yana? In ka ƙara zo man da wani maganar Sadiq sai na ɓula ma ciki. Kai ka ba mutane wani. Dan haka akwai zaɓi guda biyu. Ko dai in kashe ka yanzu ko kuma a ɗaure ka a jefa ka cikin ruwa. Yanzu dan Allah kar ka kashe ni. Haƙuri man, yake faruwa, kai haƙuri. Kai haƙuri man, yake faruwa. Na ka sake ni Allah. Haƙuri, me yake faruwa? Haƙuri, me yake faruwa fa amman. Haƙuri, me yake faruwa? Lafiya me ke faruwa? Kike tafa min kuka? Sai faɗa min ya faɗa min. Na shiga damuwa ne wallahi. Damuwa kamar wace iri? Ina son nishaɗi don na jin labarin YouTube an ce mun yana ba mu mutane nishaɗi. A wani ko namban shi ma ba ba ni wa. Kai ma so kake ka fara kallo a YouTube kana jin nishaɗi? Ya haƙuri da kata. Idan dai kallo kake so ko nishaɗi a cikin YouTube ga channel nan iri-iri kala da yawa sai ka zaɓa ka kalla ka sha nishaɗi idan comedy ne idan series ne idan waka ce komai kake bukata akwai to na rantse da Allah bari ma albashir guda daya in ce ka fara da wannan channel din mai suna Malam Masani TV idan ka je Malam Masani TV na rantse da Allah za ka sha nishaɗi za ka kalli bidiyoyi iri-iri masu kyau ingantattu ni ma ina kallon shayi walai ba ni wayan kan shiga kaɗan zan nuna maka Malam Masani TV kai ba ka da waya ne? tana gida a caji. To idan ka je kai ka shiga YouTube ka danna mai subscribing kuma ka danna mai ƙararrawa a Malam Masani TV zai kallo abubuwa ya sha nishaɗi. Allah